sunana mai daraja sunana mai tsarki akwai iko a cikin sunan Yesu sunan Yesu sunane mai tsarki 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 Ka kira sunan mai ceto, ka kira shi da tsarki. Sunan Yesu sunane mai tsarki. Inda ka kira sunan mai ceto, ka kira shi da tsarki. Sunan Yesu sunane mai tsarki. Inda ka kira sunan shi Yahweh, ka kira shi da tsarki. Sunan Yesu sunane mai tsarki. Inda ka kira sunan shi Yahweh, ka kira shi da tsarki. Sunan Yesu sunane mai tsarki. Ka kira sunan Isa, ka kira shi da tsarki. Sunan Yesu sunane mai tsarki. Inda ka kira sunan Isa, ka kira shi da tsarki. Sunan Yesu sunane mai tsarki. Inda ka kira sunan mai ceto, ka kira shi da tsarki. Sunan Yesu sunane mai tsarki. Inda ka kira sunan mai ceto, ka kira shi da tsarki. Sunan Yesu sunane mai tsarki. A chicken sunan nan, mata bai suwarke, a chicken sunan nan.